Muhammad Santsi kai ne zaɓin mu. Umar ɗan zaki ne mai maka waƙe. Gezawa gabasawa sai mu ɗau mai kishin mu. Muhammad Mahmud Santsi ne zaɓin mu. 2023 ba za mu bi wancan ba. Gezawa gabasawa sai mu ɗau mai kishin mu. Muhammad Mahmud Santsi ne zaɓin mu. 2023 ba za mu bi wancan ba. Gezawa gabasawa sai mu ɗau mai kishin mu. Muhammad Mahmud Santsi ne zaɓin mu. 2023 ba za mu bi wancan ba. Sarki Allah na sa a farkon waƙata. Rabbana tsare ni ga sharri na magauta. Rabbi kai salati ga shugaban halitta. Alihi sahabbai na baban binta. Yau zana wage gwarzon tafiya a siyasa ta. Wato honorable Muhammad Santsi zabina. Gezawa gabasawa sai mu ɗau mai kishin mu. Muhammad Mahmud Santsi ne zaɓin mu. 2023 ba za mu bi wancan ba. Umar maza na ce ba ni ganga na bugata. Zan buga wa dodo uba ga siyasa ta. Rabbi sake ban dama in rero waƙata. In wake Santsi uban matasa har mata. Yayi mun gani manya baba ya keta. Muhammad Mahmud Santsi ne hujjata. Gezawa gabasawa sai mu ɗau mai kishin mu. Muhammad Mahmud Santsi ne zaɓin mu. 2023 ba za mu bi wancan ba. Gezawa gabasawa kai ne mai kishin mu. Ayyuka na alkhairi kake wa yankin mu. Kafi mana wancan da baya kishin mu. Lokaci muke jira ka zo kai wakilcin mu. Ko za a yi murdiya za mu yi kishin kanmu. Dan ba za mu bar 'yancin mu ya tozarta ba. Gezawa gabasawa sai mu ɗau mai kishin mu. Muhammad Mahmud Santsi ne zaɓin mu. 2023 ba za mu bi wancan ba. Sara baya hana gamji yayi tofowa. Kowa so yake ya ganka dukkan talakawa. Inda ba ruwa nan shuka ba ta fitowa. Ka zamo marucin dutse sai dan baiwa. Kainuwa da shan Allah kai ke haskawa. Ka riga da ka zama turmi mai daga gumba. Gezawa gabasawa sai mu ɗau mai kishin mu. Muhammad Mahmud Santsi ne zaɓin mu. 2023 ba za mu bi wancan ba. Gezawa gabasawa na san duka takace. Mun gani mun shaida yau ba wani ce kuce. Ka taho da karfin ka ba ka jin ratse. APC muke yi mu ba ma yin tarkace. In Rabbi ya ce kai ne ba mai cewa kauce. Santsi zaɓi ne na ilahu ba mutum ba. Gezawa gabasawa sai mu ɗau mai kishin mu. Muhammad Mahmud Santsi ne zaɓin mu. 2023 ba za mu bi wancan ba. Ba ni kiɗa na musamman in wake gwarzo. Umar Bala kai ta mutum ne mai kwazo. Matasa suna bayan ka da an ce ka zo. Kai ne ka sa a yau waƙar nan yau na murzo. Dan ba ka yin alaka da wanda ba shi kwazo. Matasa muna bayan ka yau mun taru. Gezawa gabasawa sai mu ɗau mai kishin mu. Muhammad Mahmud Santsi ne zaɓin mu. 2023
gansu suna tsalle ne, zaɓe dai an tashi, santsi kwashe su faɗi, zaɓe dai an tashi, gabasawa gezawa kai, zaɓe dai an tashi, santsi zai koro kurma, zaɓe dai an tashi, mun nuna masa alama, zaɓe dai an tashi, dan ya zamto kurma, zaɓe dai an tashi, zaɓe an tashi. To, zaɓe dai an tashi, santsi shine namu, zaɓe dai an tashi, gezawa gabasawa, zaɓe dai an tashi, taho mu kore 'yan wawa zaɓe dai an tashi, a majalisar tarayya, zaɓe dai an tashi, mun daina bari a yi mana ƙarya, zaɓe dai an tashi, mu dai sai mun soya, zaɓe dai an tashi, zaɓe an tashi, zaɓe dai an tashi, na ce zaɓe an tashi, zaɓe dai an tashi, to zaɓe an tashi, zaɓe dai an tashi, gezawa gabasawa sai mu dau mai kishin mu, Muhammad Mahmud Sansi ne zaɓin mu, 2023 ba za mu bi wancan ba. gezawa gabasawa.